To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'atul Muslim, ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka amin. Allah kuma ya ba mu haƙurin rashin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ka tsayar da wannan kashe-kashen mutanen da ake a wannan ƙasa tamu mai albarka. Don wannan ƙasa tamu ba za mu taɓa canja ta ba, domin a nan Allah ya so ya gan mu, a nan Allah ya halicce mu. Wato gaskiya na ƙara dawowa a kan magana ta ɗazu da na yi. Wato gaskiya zan ƙara magana ne akan waɗannan celebrities ɗin. To yanzu ne ku yanzu ne ya kamata ku yi magana. Me amfanin saninku? Amfanin saninku kenan ku zo ku yi magana idan wani abu ya faru. Amma yanzu saboda kun san cewa idan kuka yi magana za ku yi baƙin jini a wajen su waɗanda suke baku wani abu. Shi sa kowa ya buris, kowa baya so ya magana. Amma da su waye, su Gwanja ne, su Nazifa Asnanik ne, su Alinuhu, su gasunan bila adadin. Ba sai na tsaya ina maganganu ina lissafo duka waɗannan ba, har da su wannan waici wa yake wai mazaje ko wane ne, duka 'yan komedi ɗin nan kun bani kunya. Saboda haka wannan abu ya kamata ku tsaya ku yi magana yadda za a ji ku da kunnen basira. Mutum ɗaya ne kawai na ji a celebrities ɗin nan, wannan General BNB respect ya burge ni. Saboda me ya yi magana ta hankali ta lumana. Amma waɗannan mutanen namu wai ku kun yi shiru, especially wannan rarara ɗin. Rara wai rarara. Saboda kana nan ka shaƙi kuɗi wajen miliyan 100 nawa. Shi sa kawai ka koma kai shiru. To wallahi akwai Allah. Ku ji tsoron Allah, wallahi ba wai nan duniyar da kuke gani, wallahi ba matabbata ba ce, ba madawwama ba ce. Duk wanda bai yi gaskiya ba, wallahi sai ya amsa a cikin kabarinsa. Amma mutane kawai ku mai da mu wanda ba mu san me muke ba, lokacin da kuke so mu zaɓi wannan, har ka duba ka gani, har rarara ba, har wannan wai rawa aka sa. Ɗodar, Baba Buhari ɗodar. Rarara ka kwashe aiki, ka bar mutane ka kwashe aiki, yanzu kuma abin da ya kamata ka fito kai magana ba za ka fito kai magana ba. Ai mu ba mahaukata ba ne, kuma siyasa ba hauka ba ce. Mun san me muke yi, mun san abin da muke yi. Saboda haka 'yan Najeriya ina ba ku shawara, ku sani cewa ku idan lokacin da ya kamata a yi zaɓe ya yi, wallahi azimu ku zauna ku nutsu. Kuma daga cikinku ya kamata ku fito da wanda kuke so. Amma har idan a ce a haka za a yi ta tafiya ko, wallahi sunan mu sori 'yan arewa. Ka duba ka ga a kamfen ɗin nan irin rigima da bala'i da muka rangai da iyamurai. Wallahi abin ya yi yawa, amma ba a sani ba. Saboda me mu muna ganin cewa ba mu da wani hope wanda zai iya mana kamar ya zo ya ceci rayuwar 'yan arewa gaba ɗaya, ya ceci rayuwar Najeriya. Irin wannan baban namu shugaban ƙasar yanzu. To amma abin ya ƙi cinyewa. Every day, every blessing day, abubuwa yana ta daɗa ƙaruwa. Killing innocent people yana daɗa ƙaruwa. Komai yana daɗa ƙaruwa. Kuma yanzu astagfirullah, yanzu waɗannan yaƙi ake da cin hanci. To ina kuɗin da ake karɓowa a wajen waɗannan mutanen? Mu ba mu san ina yake tafiya ba. Saboda haka duk wanda wai ake gwamnati da shi ba zai fito ya magana gaskiya ba. Kuma ko a malaman ma ɗaiɗaiku ne suka fito suka yi magana tsakani da Allah, magana fa ta gaskiya in ta zo fa kawai a faɗe ta. Wannan ƙasan mu ce, ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya, ba wani inda kuma za mu koma in ba nan Najeriya ɗin ba. Saboda haka mu dole ne za mu fito mu faɗi gaskiya akan abin da ke faruwa. Ya kamata a duba so nawa, yau shekara nawa ana abu ɗaya.
yau shekara nawa ana abu ɗaya. Ina shi yanzu wannan sojan da aka kama wanda ya karkata akalar kuɗi nawa ne? Miliyan 300. Ya kamata a san abin da za a hukunta shi da gaggawa. Mutane kuma ba su san wannan ba. Kuna can mutane suna jin jiki, ana kashe mutane a banza a wofi, amma kuma kawai waɗansu suna karkata akalar kuɗi. Saboda haka mu ba za mu daina magana ba, bi iznillahi, kuma muna so a gyara, kuma Allah ya kawo zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah, waɗannan shugabanni idan suna neman shirya a wajenka, Allah ka shiryar da su. Idan kuma ba shirya suke so ba, Allah kai ka san komai, ka san yadda za ka yi da su. Saboda haka ni ba abin da zan ce sai dai in ce to Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Habib Abubakar Fase.